ba mutanen da suka fi daraja a gurin mutane irin 'yan siyasa, ko suna yin daidai ko ba sa yin daidai. Mu kuma dinnan kullum muna tare da 'yan siyasa, muna musu hidima, muna musu wahala, muna tallar su. Sai muka ce mu ma ga mutanenmu guda waɗanda su kuma da gudunmawa a gurin tallata wallahi mu ne. To ni na ganin wannan ba zai gagare mu tallata jam'iyyar da 'yan uwanmu za su zama yamma da su ba. Ni dalili na wannan jam'iyyar babban shine ala ya samu takara, abale ya samu, dan hajji ya samu, kuma na tabbatar za su iya. Duk wanda za a zaɓa a kawo wanda ya fi ala nagarta a cikin yamma tarayyar Kano. Kowai wallahi su uku takarar ala wallahi nasara ce. Ko ya ci zaɓe ko bai ci zaɓe ba. Mu muke cewa a zaɓuwa na a zaɓe shi, don ba za a yi ba. Ni ne ba ka yadda da ni zan zaɓuwa na dan rarara, zan zaɓuwa na dan ala, zan zaɓuwa na dan dure biduwa, zan zaɓuwa na dan Yakubu Muhammad. Yakubu Muhammad zai ce suna na wane, ina kiran ku shiga jam'iyya ka za ku zaɓuwa ne, kuma a zaɓe shi. Ya zai ce a zaɓi ala ba za a zaɓi ala ba. Mu daina bai da kanmu baya, mu shigo gaba. Duk wanda yake da dama a lokacin yake amfani da ita, in ta wuce baka san lokacin da dawo ba. Shi yasa muka samu takara a ADP. ADP nan jam'iyya ce wanda ake cewa kawar babu. Daga babu ne muka ɗauko jam'iyyar nan musamman a jihar Kano. Wani ma ka ce ADP bai san abin da kake nufi ba, sai ka ce masa mai littafi kitabiya. Wannan jam'iyya ana kiranta da ADP alkhairi, kuma sun yadda sun gamsu da mu da su ba mu takara ta mutum 3 zuwa 4 a cikin wannan jam'iyyar. Kuma mu muke tallata jam'iyyoyin nan. Duk jam'iyyar da ta yi shuhura a nan, idan ba wanda ya tallata ta a nan bai zo ba to a cikin mu yi wallahi. Akwai waɗanda suka kuma da gudunmawa a gwamnatin ne saboda ya za mu yi tsarin waɗanda za mu bari, ya za mu yi tsarin yadda za mu saita wannan masana'antar. Ni dinnan rarara in yadda ƴata ta yi waka, ɗana ya yi waka. Ni dinnan da kaina yanzu idan ɗana ya ce waka zai zance a'a. To ya za in yadda in ɗana ya ce zai yi waka ya shiga waka? Dole sai mun zauna mun haɗa kanmu. Ni na yarda in ba abale ƴata, ya yadda ban kamashi. A wannan ƙasar tamu ko a wannan lokacin ko a wannan gabar ba mutanen da suka fi muna tallar su. Sai muka ce mu ma ga mutanenmu guda 2 ko guda 3 a sakala a cikin 'yan siyasar nan. Sai a ce wa kyauta ba? Na ce duk wanda zai yi sulhu da ni in koma jam'iyyar shi ko in koma wani guri, to ya ba mutum 3 takara. Ba na son ko sisi. Ala ya samu takara, abale ya samu dan yaya da zai, dan hajji ya samu dan yaya da zai. Daga ran da ala ya ce blokin dina sunan shi ɗaya mawaki ya zama lambar da sani ma zan sare. Amma in bai ba mu yi yanzu ba, to mu san kabar kuma da ta zo mana ba. Wallahi su uku